ni da Professor Ali Nasir al-Faqihi, malami ne daga Jami'ar Islamiyya, malamin mu ne ya karantar da mu. Da muka zo kasar nan ana daura, suka zo kasar nan ana daura, sai ya ce mini kaga mun fahimci cewa dauran nan bata cika ba da simar ɗinta da ukulinta ba, bata cika ba da sakamakon da ake so ba, saboda mun zauna mun tara ku don mun fahimci kasirun minkum mutasawwifa. Na ce shekna malhal, me mafita? Ya ce za mu rinka fita muna wa'azi a cikin gari, kai kuma kana fassarawa, amma an ce wani wurin za a dake mu. Na ce kwarai. Ya ce to shi ya shirya, don shi dama ya sha bamban da su Zarban. In haka dan zo abu shi yana dan biye mana wani lokacin a hayaniya, Allahu akbar, yawa tun da daidai yan zafin kai ne a tafi ke. Sai muka shiga daidai lokacin 1990 ana rikicin Saddam din nan jama'a. Muka je muna wa'azi, to kun san malaman Saudiya su kuma suna sukan Saddam lokacin. Ali Nasir al-Faqihi muka je wani wuri, ya ce Saddam haza ja'ir, Saddam haza mujrim. Sai ji na yi shiru, ya ce na ce stamiri ce a fasara, na ce hala za mu ci dukan an yi wannan fasara, na ce muce. Sai da muka to muna mota, ya ba zan yi magana wannan, na ce la. Sai na nuna mishi wani gida, na ce kaga shanu nan, ya ce an daure su ne za a yanka su, za a yi wa Saddam sadaka. Ya ce la haula wala quwwata. Ya ce wallahi ba za a fahimta, duka za mu sha. A Kano ka ce Saddam mujirim fa ina, na ce, ya ce in fassara, na ce a wuce, ya faɗi na gaba. Ba za ta fassaro ba, ko kun fahimta? A shahid shine sun rusko cewa da'awa sai an shiga gari. Dan da ko fikirarsu, za ku jinna yawan faɗi, da fikirarsu ko a ɗibo 'ya'yan sarauta, a ɗibo 'ya'yan gwamnoni, a ɗibo 'ya'yan manya, saboda su suna fassarawa ne da ƙasarsu. Na ce dukkanmu da ke da'awa iyamu ba sarakuna ba ne, ba wasu masu kuɗi ba ne. So da haka ita da'awa muna tara awam ne, muna fantsama, wanda Allah ya nufi zai zama malami sai zama ai ta rikici tun daga gida har Allah ya mai da shi inda ya mai da shi, shikenan da haka ake yi. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. So da haka suna da wahalar fahimtar wasu abubuwa a wani lokacin. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.